Muhammadu Buhari so ga gwamnatin gwamna da gwamnatin jihar Kano mu isar da saƙon jajirtawa da kuma saƙon kayan taimako na kayan abinci da muka kawo ma gwamnatin jihar Kano da za ta raba ma mutanen jihar Kano waɗanda suke da bukata, especially a wannan lokaci da muka tsinci kan mutum. Kuma mun yi bayanin cewa mun kawo tirela 130 ta kayan abinci na gero da dawa da masara da shinkafa. Wannan kayan abinci muna da zaton zai cimma mutane a gidaje 300 wanda za a ba kowane kayan abinci daga cikin wa'annan kayan abinci guda 4 da muka faɗi. Kuma gwamnatin Kano ita ma tana iyakacin ƙoƙarin ta ba da sauran kayan masarufi da za a haɗa na ba da wannan kayan abinci ga wa'annan mutane. Gwamnati ta fara kurin za mu yi complementing abin da gwamnati jihar Kano take yi. Wannan shi ne a takaice abin da ya kama jihar Kano, kuma muna nuna godiya ta musamman ga gwamna da sauran jami'an hukumomi na wannan jiha da ma waɗanda suke taimako ta hanya a ga cewa a kawo ƙarshen wannan bala'i da ya samu kama a cikin shi. Na gode. An ce seeing is believing, gani ya kori ji. To tuntuni ana ta aiko da sako cewa gwamnatin tarayya za ta turo abinci zuwa gwamnatin jihar Kano domin a ba mabukata. Sannan daga baya aka dinga turo wannan abinci. To yau gashi minista ta zo, mun zaga mun ga duk inda aka aje wannan abinci, ma'aikata suna ta aiki domin su rarraba shi a yadda za a miƙa wa magidanta. To wannan sai mu ce gani ya kori ji, kuma nesa ta zo kusa kenan. Saboda haka dole ne mu gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya turo wannan minista da waɗannan kayayyaki, kuma a wannan lokaci wanda ake bukatar wannan kayayyaki sosai da sosai. Dama gwamnatin jihar Kano ta yi shimfiɗa, ta yi tsari na samun mutane waɗanda suke bukatar wannan abinci. An san masu bukatar wannan abinci Allah ya yi yawa da su, amma akwai waɗanda yake sun fi kowa bukata, sun fi masu bukata abinda bature yake cewa the poorest of the poor. To dama akwai alƙaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da ma'aikatanta aka tsamo irin waɗannan mutane, akwai alƙalmansu. Sannan da wannan yanayi ya zo yanzu, gwamnatin jihar Kano ta ɗauko wannan jerin gwano na magidanta, aka yi amfani da sarakuna, aka yi amfani da wato hakimai, dagatai, masu unguwanni, limamai, duk aka yi amfani da wannan, aka tabbata cewa wane lallai mai bukata ne. To saboda haka wannan abinci da aka kawo, ba mu da matsala na ɗauko waɗanda za a ba wannan abinci, ba mu da matsala na ma'aikata, domin sarakuna na ciki, kowane hakimi ma shine shugaban kwamitin raba wannan abinci, tare da shugabannin ƙananan hukumomi, tare da kawunsiloli, tare da duk masu fada aji, limamai, duk suna cikin wannan kwamiti na raba wannan kayayyaki. Saboda haka muna tabbatarwa da minista wannan kayayyaki an kawo su a hannun amana, kuma za a raba su akan amana. Muna tabbatar maki wannan kayayyaki za su yi amfani a wannan lokaci a cikin watan nan mai alfarma. To jama'a assalamu alaikum.